Assalamu alaikum jama'a. Muna nan dai a Gudulla Farms. Yau ina son in nuna muku wannan tsiron ne. Wannan tsiron special tsiro wato Thai basil. Na san kuna jin basil. Akwai basil kala-kala. Wato basil din nan shine dai wannan da ake ce ma curry. Wanda ake ce wa curry da Hausa. Wanda ake stew da shi, ana dafa nama da shi farfesu ko tafashan nama da dai sauransu. To shi wannan basil din nan da kuke gani wannan shi corin da kuka sani yana nan kala daban-daban kalolin shi sun fi dubu to wannan particular one din shi ake kira Thai basil wannan ana samun shi ne a Southeast Asia wato musamman a kasar Thailand nan ne ake samun shi yasa aka yi mai wannan sunan na Thai basil kun gan shi za ku ji shi kanshin shi ya dan bambanta da kanshin normal curry da kuka sani shi yana da dan touch of kaman kanshin peach haka da kuma kanshin gwaiba haka sannan kuma da ainihin kanshin curry ana amfani da shi a dafa nama kamar da kuka sani farfesu kowane iri na kaza ne na shanu ne na rago ne sannan ana sawa a stew sannan ana hadin curry da shi ana hadin irin su spices haka na suya da sauransu yana da amfani da dama a jikin dan adam yana da amfani da yawa sosai su hawan jinin nan ne su ciwon sugan nan ne duk ana amfani da shi a rage su yana da matukar muhimmanci kun gan shi Thai basil kenan gashi nan yana ta flourish na Gudulla Farms duk idan kuna bukata duk muna da su duk ga mai bukata sai a tuntube mu a shafukan mu na Facebook YouTube da Instagram domin jin karin bayani assalamu alaikum